Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kan market navigators. Za mu saki lecture mu na uku wanda muna sa ran yau za mu bayani ne akan market cycle, an introduction to market cycle, ko one of the basic background principles ɗin da muke amfani da shi a price action methodology na Albrookes. Jiya na yi magana cewa Albrookes yana magana cewa kasuwa can be in two major kind of a situation, ko ina jin anan na da ko trend and trade range. To da haka yau za mu ƙara bayani akan wannan topic amma it will be a little bit different inda za mu magana akan market cycle. Market cycle alal misali da yawan lokuta idan za mu bayani su muna bayani ne kamar a ɗabi'ance life cycle ɗin ɗan adam ko kowace halitta. Life cycle, let's say for an example, life cycle ɗin ɗan adam ko yana farawa daga jariri ko jariri kafin ya zo ya ɗan girma ya ɗan zama adolescence, kafin ya ƙara girma ya zama adult, sannan bayan ya balaga ya zama middle age sannan bayan haka ya zama old person, sannan haka ya gangara ya mutu. So da yawan lokuta idan ka kalli ɗan adam a haka yana yaro kafin ya balaga, sannan ya zama mutum cikakki, ya yi aure, sannan ya zama ya tsufa, duka wannan stage ne, mataki ne na rayuwa. A duka wannan stage idan za ka mu'amalanci ɗan adam da style da yace yanayin da za ka mu'amalance shi be a little bit different, ko idan baby ne watakila za ka yi masa wasa da harka karau-karau ko ka sa masa ɗan alawa ko something of that sort. Amma idan balagagge ne adult irina ba za ka zo ka ce za ka bani wasan kacau-kacau ba, ka ce za ka yi min wasa, ko wanda kuma ya aure ba za ka ce za ka zo ka siya masa keke saboda ya tuka ba ko something of that sort. Yadda za ka mu'amalance su a yau da gobe na rayuwa will be different from one stage of our life to another stage of our life. To hakan ne muke tunanin market cycle. Abin da ya sa wannan yake da muhimmanci a wajenmu shine cewa one of our wanda muke tunanin shine kamar jigon philosophy ɗinmu McDouglas, shi ma nan gaba za mu magana. McDouglas is one of the best writers a bangaren psychology na kasuwa, wanda it is very very good ku nemi littafin sa ku karanta. Shi McDouglas yana kiran market cycle a nasa yaren yana kiranta nature of the market. Nature of the market or of the price movement. Yake cewa shi price action trader ko shi trader ba lallai sai ya san ina kasuwa za ta je ba, ba lallai sai ya san sama za ta yi ko ƙasa ba don ya samu riba a kasuwa. We do not need to know where the market is going up or down. We only need to know what market cycle or what nature market it is in at that current moment. Abin da ake bukata trader kaɗai ya sani kenan. Na haka mu a rayuwarmu ta kasuwa ba ma saka wa ranmu cewa sai mun san kasuwa bai za ta yi ko sell za ta yi. Kawai abin da muke so mu sani a wace nukuda take a yanayinta na rayuwa, shin tana jaririyar ce ko kuma ta samu balaga ko kuma ya faru. To market cycle in relationship to this a bangaren Albrookes shine yake cewa za ka same ta a yanayi biyu ne kadai. Imma market tana cikin trader range, imma tana trend. Amma kafin ka gane gane market cycle, you have to first understand da menene purpose ɗin kasuwa, menene burin kasuwa, right? Me yasa aka tabbatar da ita? Kasuwa an kirkire ta ne don a samu cinikayya ko don a samu menene a fair price. The best purpose of kasuwa shine menene finding a fair price where buyers da sellers kowa yake tunanin yana da farashi a wannan wajen. Kowa yake tunanin yana da price ake nan. To wannan wajen shine ake kira menene price of agreement, a space of agreement. Wannan nukuɗa shine wajajen da ake tunanin mutum yake da menene space of agreement a cikin kasuwa. To don haka kasuwa tana neman price ne wanda da akwai agreement tsakanin buyers da sellers. Wata kai ainihin kowa yana tunanin da iya samun riba a wajen idan ya siyar, kuma kowa idan ya siya baya tunanin an cuce shi a wannan wajen. Idan kasuwa ta samu wannan fair price ɗin nan, wannan price of agreement ɗin nan, to me zai faru a wajen nan? Za a samu cinikayya mai tarin yawa. Ita ko babban burin kasuwa shine a samu cinikayya mai tarin yawa. So da a samu cinikayya mai tarin yawa sai isa take neman wannan price of agreement ɗin, kuma idan aka samu wannan price of agreement ɗin
sai kasuwa ta kasance ana samun huge amount of volume. To don haka da yawan lokuta price of agreement din nan shine abin da muke kira trading range. Shine muke kira trading range. Tunda wannan price of agreement din wata kayan trading ya kasance shine wajen da kasuwa take so ta samu a yau da gobe, zai kasance kenan menene a lot of the time, majority of the time kasuwa the market is stuck in some kind of a trading range. Shi ma trading range da akwai kala-kala, insha Allah nan gaba zan yi magana a kansa. Stuck in some kind of a trading range shine majority of the market cycle da zaka zo ka samu a kasuwa shine trading range. Zaka ga kasuwa ta makale tsakankanin farashi guda biyu, yayin da kaga price is stuck between two prices. Yayin da kaga farashi ka zana layukan ka guda biyu or something like that, irin kaga kasuwa ta makale a waje guda biyu, ka gane ta makale, it is relatively stuck, shine zai kasance maka wannan da aka ce it is a what trading range price action. To kasuwa yawanci a irin wannan yanayin ake samun ta, har dai ka je ka samu a cikin kasuwa za ka ga irin wannan yanayin da ke in a consistent manner. Shine zan muku example da wannan yanayin. Wannan is a yanayi of a price action of a trading range. Nan ka zana layin ka ana a ƙasa za ka ga layi ana ko sai support and resistance go, ta yi going up, sellers an yi selling insa ana tunanin ta yi tsada, ta yi coming down ana tunanin ta yi arha, ta yi going up in a consistent manner. Kasuwa za ta ke tafiya up and down. Idan ka shiga kasuwa da yawan lokuta you will be seeing trading range in all kind of a manner. Kana shiga kasuwa duk yace aka kaga nan wajen it is stuck in a trading range. The price is stuck in two places majority of the time. Ba za ka sha wahala ba, za ka ga price is some kind stuck in trading range. Ba za mu duba BTC tunda na san mutanen suna da soyayya da BTC mu gani. Duk wata kasuwa da ka shiga ba za ka sha wata wahala ba, in minutes za ka ga trading range. Masha Allah, ka ganin daily an samu trading range. Kasuwar ta makale tsakankanin wa'annan layukan guda biyu, sama da ƙasa. Ta makale tsakankanin prices guda biyu, trading range in a consistent manner. So trading range is one of the majority kind of the price action in kasuwa da ke kasancewa a ciki. Nan ma a loda trading range ta makale a sama, ta makale a ƙasa. Zaka kasuwa ta makale a wajaje guda biyu. So kasuwa za ta consistently za ta ke ta ƙoƙarin fasawa sama zuwa ƙasa, tana ƙoƙarin menene ta accelerating in tafiya. So ita kasuwa menene tana buƙatar ake tabbatar mata da cewa a farashin nan da take it is indeed right. Na haka nan in a consistent manner za ta ke ta ƙoƙarin fasawa sama da ƙasa. Yasa 80% of market condition stock in a trading range is a trading range majority of the time. To sannan za a yi ta ƙoƙarin fasawa ko a turanci a harkar price action muna kiran ƙoƙarin fasa trading range, za mu kira shi menene breakout, wata kayan ƙoƙarin ɓallewa. Da breakout ɗin nan da za a yi menene ba kowanne ne zai nasara ba. It's very very good kake gane wannan rules ɗin kana haddace su. Shine cewa za a yi ƙoƙarin breaking out, but shi trading range kasuwa tana da rule of inertia, in ji Allah nan gaba za mu ƙara bayani akan rules ɗin nan. Amma yanzu ka fahimci cewa kasuwa takan ci gaba da abin da take na tsawon lokaci kafin ta canza. Na hakan za ta ƙoƙarin fasa trading range, amma majority of the breakout is going to fail. Na hakan na 80% in ji Albert, is one of the famous of his rules ko 80% of breakouts is going to fail. Kaso 80 daga cikin breakout zai wani. Only 20% will succeed. To baya ta aka iya tabbas kasuwa za ta balle, haka rayuwa take, za a samu wani breakout ɗin da zai balle walau saman da aka yi walau ƙasan da aka yi in a consistent manner. Na haka mu koma kan trading range ɗinmu. This is a trading range spike up ko yanzu ana tafiya to the top of it, wa'insu suna neman yadda za su yi su fasa shi.
an yi ƙoƙarin fasa shi, an yi fading out, but it does not matter. One situation or another, the breakout is indeed going to succeed. Na haka an samu breakout mai kyau. Wannan breakout ɗin da aka samu ya fi fading. Wannan breakout ɗin da ake samu yanzu, is it going to succeed or is it going to fail? But it looks like a what? Successful breakout. Ta yaya mutum zai gane successful breakout? Ta yaya zai gane breakout ɗin da ba zai kasance successful ba? Shi ma insha Allah zai zo mana a nan lectures ɗin na gaba. Ban san dai lecture na nawa bane ba, amma insha Allah ta yaya mutum zai gane kafin a breakout, shin is it going to be successful or not? This is a successful breakout. To fundamentals ɗin da suke leading in kasuwa, ba mu sani ba wataƙila shinkafar turawa da muke sayarwa jiya ta yi karanci ne, ko kuma wacce aka yi oda daga kasashen Portugal kafin shinkafar turawa ta karaso jirgin ya limi a cikin ruwa, sai 'yan kasuwa suka gane ba za a samu karancin shinkafar turawa na hakan nan faka-faka sai ta tashi sama ba, ba da labari ne ke bayarwa. To yanzu an samu spike up, wata ka ainihin kasuwa ta gane cewa farashin inda da take stock inside, wata ka ainihin price of agreement inda da ta samu da jimawa is now wrong, yanzu ya kasance ba daidai ba ne ba. Da haka kasuwa tana ganewa cewa the price of agreement is no longer price of agreement. Da haka kasuwa za ta yi moving in a sharp manner, in a spike-like manner. Za ta yi moving in a spike-like sharp manner domin ta yi gudu, ta yi maza-maza, ta ƙara samu wani new price of agreement in inda za a samu yarjejeniya tsakanin buyers and sellers, a ƙara samun huge amount of volume. To da haka wannan spike in shine the next kind of a menene market cycle. Kamar yadda nace muku jariri ya samu adad ko. So this is the next market cycle. Shine menene spike. To wannan shine menene beginning of a trend. Da yawan lokuta it is what we call the beginning of the trend. Yakan zo ne a farkon beginning of the trend, spike base kenan. Yanzu kenan kasuwa ne ta kalli direction ɗaya, walau sama ko ƙasa, amma ana wajen ba da example in spike base din bull trend, amma it does not matter ballewar ƙasa ta yi ko sama, idan ballewa ce muna kiranta da spike. Na haka yanzu ni magana trend range is the first market cycle, the second one is spike, wanda shine menene the second market cycle. Kasuwa tana moving sharp move. Na haka nan gaba bayan mun gama magana akan market cycle, the next thing da za mu magana shine ya za ka tire da wa'annan, ya za ka mu'amalanci wa'annan stages din na rayuwar kasuwa. Kun gane a cikin nan trader range din da akwai style din da ake tire da shi, in ji algo shine menene buy low sell high scalp, amma it will be a different lecture altogether. Na haka nan mu ci gaba da magana akan menene market cycle din. Bayan ta fara wannan tafiya, tana cikin wannan tafiyar da yawan lokuta it is going to look for a pullback. Wata ainihin za a ɗan samu dawowa baya, wata ka ainihin pullback. Wannan pullback ɗin saboda misa zai faru, duk da na siya anan ina tunanin cewa ko da na siya anan wajen kasuwan nan za ta yi sama, amma me isa za a samu pullback within this area? Makasudin abin da za a samu pullback a wajen nan wajen shine cewa zai kasance an samu pullback ne saboda ɗaukar ribar masu ɗaukar riba, wata ka ainihin take profit, abin da ake kira kenan a kasuwan nan take profit shine ɗaukar riba. Na haka idan ka siyar anan ko ka siyar anan, ko idan ka siya anan ko ka siya anan wajen, yanzu ta yi doubling in movement, ta yi doubling in farashi ɗinta. For some kind you have to what? Look to realize some profit. So da haka manyan kamfanoni idan aka samu irin waɗannan movement suna so su samu yacce za a yi su ɗan rage abu, su ɗan ga sun ɗan saka a ƙasa a ajiyunsu. Da haka nan sai a kasance an fara samun pullback a kasuwa. Wannan pullback ɗin ba tana nuna cewa tafiyar ta juya ba ne, ba za ta yi reversing, tana nuna cewa menene wanda suka shiga a daidai ƙasan nan sun yi taking profit. To the beginning of this pullback shi muke kira, ana fara wannan beginning of pullback ɗin za mu iya fara cewa probably channel phase ya fara. Channel phase ɗin nan shine the second ko in ce the third stage of market cycle, wato kayan channel phase. Shi channel phase ɗin is divided into two. Shine na farko shine micro channel. Shi micro channel yawanci shine beginning of the channel phase. Yawanci shi yake fara yayin da channel ɗin zai kasance a matsayi yake. Yayin da channel ɗin zai kasance a matsayi yake, yanzu idan na ga ɗan fara wannan ɗan pullback ɗin nan ɗan
yi kokarin zana layuka na a ina za a dan samu a dan test dan samu dan entry haka ko something of that sort. Shi it is a channel of some kind. Channel din a matsa take, bata bani opportunity in nayi selling ba a wajen nan, kawai tana bani opportunity in buying. Idan na ce zan selling, potential in samu riba na a sell is quite low. Na haka shi channel phase din nan wata ka ainihin micro channel pullback ne, ana samun pullback na bars 2 zuwa 3 amma wa'inda ba sa leading to a move to sellers, shine micro channel. Na haka micro channel wata ka ainihin it's a beginning of the what adult stage of the life of the market. Tana cikin trader, ta gane price of agreement ya canza, ta yi spike phase, yanzu tana cikin channel phase na farko wanda ake kira micro channel. The next one will be a broad channel. Wata ka ainihin it is the same characteristics with the other one, amma menene zai kasance the channel ya kasance yana da kiba, wata ka ainihin lokuta ce ana iya samun profitability idan ka yi dukin buy ko ka yi dukin in sell. Za ta kasance far much bigger. To don haka kamar abin da na faɗa a ɗazu a baya, market tana da menene ɗabi'a iri da yawa. Ɗaya daga cikin ɗabi'a ta ita ce shine cewa takan ci gaba da abin da take yi yayin da ta fara na tsawon lokaci. Kamar yace breakouts a cikin trade din nan yakan failing majority of the time, haka ma idan trend ya fara majority of kokarin juya shin da za a yi zai failing ne. Wannan juya ta farko ya failing, wannan juya ta farko ya failing, wannan juya ta yi failing, duka wannan kokarin juya kaso ta yi failing. Wannan ma ba mu sani ba za ta succeed ne ko ba za ta succeed ba. Dan hakan nan kamar rules din da na faɗa na ce 80% of breakout in trade range yakan failing, haka ma a cikin trend 80% of reversing, 80% of kokarin a reversing in trend is going to fail. Ko? Daga ce 80% of trend reversal is going to fail. 80% of GR kasuwar za ta fail. To da haka bayan ta yi spike ta koma channel phase, micro channel ne ko broad bull channel ne, kaya tana aukuwa tana daɗa girma ko za ka yi girman harkar tana ƙara daɗuwa tana daɗa faɗi. Da sellers idan sun yi selling ba sa samun riba, amma yanzu sun fara samun riba. It means trend din yana reaching maturity kenan, trend din yana reaching middle ages na sakina ya yi aure a lokacin ya kusa haihuwa. To a wannan stage din za ta kasance pullback din yana daɗa girma da abubuwa, tun kana zana layinka kana canza ta har yanzu ya kasance layinka it is no longer as big as before. Again, it's still a trend, but now it is what? A broad bull channel ko? So da wannan ai ya fi girma akan wannan layin da muka zana ɗazu. It is broad. To tun kana zana layinka zai kasance tun kana yi layinka will become flatter and flatter. Har sai ka zo ka kare da layinka it is now stuck in a trade range, ba ta kayan market ta gama completing in cycle ɗinta again. Yanzu probability in breakout sama ko ƙasa ga bulls ga bears is now 50-50%. Ba ta kayan aka zo price in yarjejeniya, price of agreement da kai da 'yan kasuwa duka ba ku san yanzu ina kasuwa za ta yi ba, sai dai ka ci gaba da trade data a mu'amalantar ka ta trade range. Yanzu baka san ina kasuwa za ta yi ba, sama za ta yi ko ƙasa. To yayin da price action ya koma trade range, yanzu kasuwa ta koma menene 50-50%. Yanzu kasuwa ta koma menene 50-50%. Wata ka ainihin bulls suna da 50% probability za ta yi going up, bears masu neman sell suna da 50% probability za ta yi down. Ba wanda ya san kuma me zai faru, probably ba sai ba da ana ba. An yi ƙoƙarin a yi breaking out trade range ya yi failing, an yi ƙoƙarin a yi breaking out sell
sauka sun fi ta ita ma ta sake dawa. Wannan shine price action trading range. A kokarin a fida ta sama, a kokarin a fida ta ƙasa. At the end, it's not going to be successful. The price will be stuck in another trading range, up down confusion. To da haka wayannan abubuwan muke so mutum ya learning ya gane a cikin kasuwa, ko the 4 market cycles. Ko na farko trading range, na biyu spike beginning of the trend, na uku shine micro channel, shine rayin da kasuwa ta fara riga, na hudu kuma shine menene broad channel. Daga nan kasuwa kuma za ta yi going flata har a samu trading range ta juya. To da haka a kowane lokaci, a kowane yanayi idan ka kalli kasuwa, it is going to be either of this one of the market cycle. It is either going to be in a trading range, or it is going to be in a spike phase, or it is going to be in a micro channel, or it is going to be in a broad channel. Haddi ka kalli kasuwa, abin da ake so ka sani idan ka kalli kasuwa ba ya so ake ka sani ba kasuwa sama za ta yi ko ƙasa. Kawai abin da ake so ka sani, so ake ka sani a wani stage take na kasuwa. Kawai abin da ake so ka sani kenan. Idan ka san wa'annan yanayin, next abin da za ka sani shine cewa ya za ka mu'amalanci kasuwa. One of the ways da ake mu'amalantar kasuwa, ina jin a next video za mu yi magana akai, amma in general dan ba ku haske shine cewa shi Albrook ya ce idan trader range kake tradeawa, ka gane cewa market is a cycle of that. Kamar ka samu yaro za ka ba shi alamu kai masa wasan tsalle-tsalle, shine cewa yace muke binta shine buy low, sell high, scalp. Wato ka ainihin ka siya a ƙasa, ka siyar a sama, sannan menene ka fita da ribar ka da wuri. Alal misali a nan trader range din shine the style of trader range din da za ka yi shine cewa this is the bottom half, ka siya a ƙasa, kai selling a sama, sannan baka da yakinin cewa kasuwa za ta koma sama ko ƙasa. A daidai middle din nan ake so duk yace za a yi ka siyar da ita a wajen tsakiyar nan. So it is one of the best ways muke yin trader range. Ka siyar at this bottom range, ka yi buying a nan wajen, hakan nan muke yin trader range. Buy at the low, sell at the high. This is one of the ways that we do trader range. Haka muke mu'amalantar ta. We do not care whether kasuwa za ta yi buying ko selling. That is not our major concern, that is not our major problem. We just care idan trader range ce, kamar nan wajen za mu zana layukan ma ƙasa, za mu zana layukan ma sama. Idan ta zo ƙasa mai buying, in ta zo sama mai selling, sannan za mu ɗauki riba mu da wuri. That is how we trade trader range. Idan kuma alal misali Allah ya azurta ka zo kasuwa kaga ainihin spike take, following inta ake. Idan ta yi spiking up, kadai buy za ka yi. Idan ta yi spiking down, kadai selling za ka yi. Ita ba a against in spike. Kawai ana iya following in kasuwa ne a wannan yanayi. Ya za a gane spike ne wanda zai yi nasara ko ba zai nasara, insha Allah zan yi magana nan gaba. Next one shine micro channel. Micro channel is a spike ko za a ce, amma wanda yake da dan pullback ɗan kaɗan. Dan ka zana layukan ka za ka gan shi a takure yake, a matsayi yake, shi ma ana trade shi ne kamar wannan. Shi ma following insa yake. Ba a against insa, no matter what. Shi ma ba a against insa. The next one a ciki shine idan alal misali mutum ya samu menene a broad bull channel ko a broad bear channel, irin kamar wannan broad din. It is bigger, da akwai swing up, swing down. Shi wannan da lokuta ana swinging in the direction of the trend. Kamar alal misali nan sama take, zaka iya buying at the low kai swinging, wato ka ainihin ka dauki riba mai yawa ko ka bar kasuwa ta ci gaba da tafiya. Sannan idan ka tashi selling za ka yi scalping ne, wato ka ainihin ka tashi selling za ka dauki riba ne da wuri. Idan broad channel in na sell ne, to swinging inda za ka is in the direction of the scalp. Scalping inda za ka yi is in the direction of the buy. One of the major core points ɗin muke da na price action da za mu koyar da ku na Albrook's market cycle kenan, da yace ake taba shi, da yace ake trading insa. Insha Allah wannan gaba za mu ƙara ɗaukan kowanne trader range, mu nuna muku examples of trader range, mu ba ku examples in yace mutum zai trade shi, da yace zai mu'amalance shi da sauran abubuwa. Idan kuma sai kuma broad bull channel ko da micro channel, dukkan su zamu yi video akai. Amma this is just an introduction video. Ba lallai sai ka gane shi irin kamar sosai ne kuɗin nan ba, amma insha Allah ana buƙatar ka gina foundation mai kwari a harkar nan.
ta market cycle ko ana so dukkan ku kokari ku fahimci wannan harkar. Duk wanda ya kalla insha Allah I will be looking forward to the assignment din da nake so. Yace na zana layukan nan ko kun ga yace na zana layuka na ce wannan layukan idan kasuwa ta makale tsakanin gida biyu trade the range, idan kuma ta kasance ta dan yin bubuda amma ita looking in the same direction broad bull channel ko idan ta kasance ta dami ayin candle biyar shida in a big spike move above a trade the range, wannan spike ce. Na haka I want kowa ya samu ya shiga wayoyinsa ko kwamfutocinsa ya sama mai examples spike da broad bull channel da trade the range. Duk wanda ka samu ka zana mu layuka kamar yadda na zana anan, sai kai kokari ka rubuta mu sunan abin da kake so. Idan broad bull channel ne kuma menene sai ka samu ka rubuta mu shine dai abin da nake so kai ayi ya ka kokari kowa ya samu ya rubuta ya bani examples din insha Allah. Idan na kun fahimta sosai shikenan, idan ku fahimta ba kuma sai mu yi live video call da zan kara bayani akai. Na ji wannan shine bayanin zamu ina summary ko trading range market cycle. Kamar yace dan adam yake da matakai na daga jagirataka zuwa adulthood zuwa balaga zuwa ya girma ya aure zuwa ya zo ya zama middle age har ya tsufa, ita ma haka kasuwa take. Tana da yanayin spike, micro channel, broad channel da menene trading, kuma kowanne da yace ake mu'amalantar sa daban. Idan trading range ne yace ake mu'amalantar sa shine buy low sell high scalp, ka siya kasa ka siyar a sama sannan kai maza ka dauki riba ka. Ita spike ana buying ne ko ana following ita ne in the direction inda take zuwa. Ita ma micro channel haka, amma ita broad channel ana menene swinging into in direction, amma idan kana so kai scalping against to za ka yi sauran ka dauki riba ne. This is the summary of market cycle. Anan za mu kawo karshen. Na the next one ban san dai me za mu tattauna ba, insha Allah zan fara gani naga kin an gane ko ba a gane ba. Naga bidiyon yayin mu da najin bisalam. Insha Allah this is the end of our lecture 3. Alisa ku fahimta, alisa ku gane. This is very crucial. This is very crucial of our approach of price action. It is the most important aspect of our approach of price action market cycle. Bisalam, sai na da ku a lecture na 4 idan